kanki ne da marata ko na zo na dano haba ki gane nufina ki yabe ni karki bar na a zauce ki amsa wani kauna da san ki a rai sun taru karki bari sanadin jikin kwaro har abada ni da ke na saba batun unguje kikin gani ba zan iya ba kina zama na ki zuciya ta ki karba ki ta abin da ke kaso ni ba zan hana ba nemi ki magiya na san nai kuskure ki mini afuwa satar so ki warware ki mini lamunin zama ko wani bangare da zai shafi rayuwar ki ya zama na tare na da ambatan kira samu farar zuma tun daga kin su farki sai in ga daki duma tilas ne bi ki kana in ya lallama ni ban so furta kallabar sai an jima ki yafe ni sahiba kin zamto a bayyaba ba ke imana san ba zan yi iya ba mu kulle na zuciya ta na baki kin kulle kiya da shi ya tafi ki san ranki ni dai waƙiya nake ki buɗe baki ki ce kin furta babu fushi a ranki na laifi gare ki kuma na amsa da kaina ki haƙuri ki bani dama in wanke kaina wani irin raɗaɗin zafi a raina an wasa sai dai in samu in tsugunna idan na nufo ki zana zuwa shin wa zai tare ni kowace yanda ka ta sai dai a kashe ni kuma kina fushi da ni na tunani ita ya zana kara sogun kiki na tare ni dan aikin kina ki ko kin manta ni ne mai hana damuwar ki ban san ko sofa ne ban dama in zo gare ki ko tanke ne tunanin kwakwalwar sirrin zuci ne ni fa kan ki ba na ko a tambaya komai na wana ki ne kin bibiya jini na da naki sun da mazagara min ne jiki abin guda ne zinariya mai so na ki ba ni dama dan kika bar na